zaɓa su don su ji daɗi kuma ɓangaren ka ne ɓangaren sakandare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ka ɗan ɗaga murya. Fatan alheri wannan yaran da aka albarka wannan makaranta ta barka Allah ya saka mu da kai. Abinda zan kare kira ga duk shi ne a zan mika godiyar mu ga wannan bawan Allah da ba da gudunmawa na fara gina mana wannan makaranta mai albarka. Allah ya saka masa da alheri duka wannan sai alheri Allah ya yi masa kuma ɗalibai Allah ya kara muku ƙwarin gwiwa ya kara muku ƙwazo da fatan insha Allah abin da muke sa rai akwai tsare da shirye-shirye da muke yi wannan makaranta ta mu kammala in Allah ya yarda akwai tsarika wanda za mu fito da shi domin ganin wannan makaranta ta ci gaba da wannan gari mai albarka na Tamburawa a karamar hukumar Dawakin Kudu Kano State gaba ɗaya. Insha Allah za mu ba da gudunmawa da za mu kokari mu ga cewa an ɗabbaka karatun da ake musamman karatun addini da karatun Qur'ani mai girma a wannan makaranta mai albarka. Insha Allah da ake jin labarin makarantu a Kano bangaren karatun Alkur'ani insha Allah wannan makaranta tamu za ta zamto daga cikin na gaba-gaba